kya ji da shi. Bakin ciki ma kike mai kika karata. Nasir, har zuwa yaushe za ka ci gaba da ɓoye abin da ke damunka? Nasir, na san dalilina ne ka kama da wannan ciwon. Na san ni ce soyayyarka ta gaskiya. Na san ni ce cikar burinka, Nasir. BURIN MASOYI, BURIN MASOYI, BURIN MASOYI. BURIN MASOYI.
bacci kake yi. A'a wallahi ba bacci nake ba. Kullum kai ta zama a ɗaki, baka gajiya? To, gajiya kuma? Ke kuma sai ke ta magana ba a sake ba. Mama ban ga su Minat ba ko sun je wani guri ne? Wallahi ina tunanin ko suna wani bangare daga cikin gidan ko kuma suna ɗaki ɗayan biyu dai. Yayanka ne yanzu za mu tafi. Ba za ka zo ka sa ba? Ok, ina zuwa yanzu nan yanzu. Yau Afnan, ya kamata mu zo mu tafi ko? Nasiru yana cikin yanzu. Ok. To. Ya sannu Nasir. Ya jikin naka? Amma da jikin naka yana nuna kamar har yanzu dai baka ji daɗi ba. A'a, ai na samu sauki. Yanzu na tashi a bacci ne shi yasa kaga jikina haka. To ai dama shi ciwo shine yake shiga lokaci ɗaya amma sauki sai a hankali. Duk da haka da ya kamata ce ya je ya sake ganin likita. To amma dai ba a yau ba. Dan gaskiya yamma ta riga ta yi. Sai dai a bari goben Allah kai mu sai ku je wajen likitan. To. Umma, mu za mu wuce. To za ku tafi? Eh za mu tafi. To ga wannan tun wancan zuwan da kika zo na so in baki sai kuma na manta. Umma, ba mu kawo komai ba. Ai wannan ziyarar da kuke mana yafi komai. Wallahi ba karamin daɗi muke ji ba. To idan Abba ya dawo sai a ga mishi cewa na zo amma gobe zan dawo wallahi. To za a gaya mishi insha Allah. To sallu. To ku gaida gida. Yawa. Yawwa. Na makai nake nema. To gani. Na leka da aiki na gaba ka tashi ba. Yanzu me kake so in maka? In haɗa maka kofi ne mai zafi ko kuma in je in gyara ma ɗaki? Da abin da nake so zaki mu? Sosai ma kuwa. Ko menene? To ina son ki bani hanyar wuce. Burin masoyi. Burin masoyi. Sadam ina ka tsaya? Tsarin karfe 1 kuke tashi aiki amma baka zo ba sai yanzu. Ina ta jiran ka. Wallahi na dan yi biye-biye ne shi yasa. Amma kana rage mutane hanya ne a cikin motar ka da ka tashi daga aiki. Eh, ina rage mutane hanya. Kin san lokaci da ka dan fito sai ga abokan aikin ka a bakin titi. Su rasa abin hawa, so sai ka taimaka musu. Wani irin kanshi na ji a cikin motar, kanshin da ban saba ji ba. Haka ne kin san na dauki mutane saboda haka ba mamaki. A mutanen da kake dauka har da mata kenan. Don wannan turaren da nake ji turaren mata ne. Haba. Ke ko Afnan? A wajen aiki ba dole akwai mutane daban-daban ba, akwai maza akwai mata. Na fahimta. To Allah ya sa dai baki kare min irin wannan zakulo tambayar da kike yi ba. Tsoron tambayan kake ji? Ina fa zan tsoron tambaya. Mutumin da ke da gaskiya? Ai shi kenan. Bai kamata ki zauna kina zubar da hawayenki akan namiji ba. Kin ganni nan? Ban taba daukan soyayya da zafi ba. Kin ganni nan? Ban taba dada kaina da ƙasa don wani saurayi ya rabu da ni ba. Don haka ki watsi da shi kawai. Ban ki shawarar ki ba biki, amma shi kenan ruma sauta ci banza. Tana cin suna soyayya ta ita da kamar hankalinsu a kwance. Da me za ki ragu don sun ci gaba da alaƙa? Sannan idan sun rabu ma da me za ki ƙaru?
nasarar ki fa kawai shine ki manta da abin da ya wuce. Shine nasarar da zaki ci akan fafatawar da kuka yi. Zan ɗauki shawarar ki Bilge, amma zuciyata tana min ciwo in na tuna da su. Na kasa mantawa da abu. Ina jin ba daɗi in na tuna da su. Ki yi watsi da su kawai, ko kuma ki kashe kanki a banza. Duk da alburushi yana da zafi a jiki, amma bai kai cin amana raɗaɗi a zuciya ba. Kai. Na yi mantuwa. Mantuwar me fa? Waya na. Okay, ina jin kowa mota kika wata. To ga kidin ki je ki dauko. Ina jin kin bata a cikin mota ne. Kai, yunwa nake ji. Yana kin dauko iya waya, kin manta kuma kamar biki dauko tsarabar da Hajiya ta baki ba. Bana cikin mood din ne kawai, shi yasa na bar shi a mota na tawo haka. Kamar ya baki cikin mood. Ki fita yanzu nan muna wasa da dariya, daga zuwa ki je ki dauko waya kuma ki dawo ki ce wani wai kin fita daga mood. Yaushe zaka ƙara aure? Kamar ya? Wannan tambayan da ne maka ai ba kwana-kwana ne ba. Kafi kowa sanin me nake nufi. Haba nan tunda muke da ke na taɓa gaya miki cewa ina da niyan ƙara wani aure, da za ki tambaye ni shi zan ƙara aure? Ni ma na san baka da niyan ƙara aure, amma abubuwan da kake yi kwanakin nan su suke fassara min kai a baibai. To kin san halin rayuwa da ajizanci da ɗan adam, ta yiwu muna zaune na miki wani abu cikin kuskure sai ki sanar da ni aiko in san menene. Wannan ba kuskure bane, in dai kai ka aikata shi to da gaske ne. Afnan, da Allah zuciyarki ta daina baki wasu tunani wanda ba shi kenan ba. Ke kin sani ba na cikin layin irin mazajen nan da suke tunanin za su ƙara aure. Ba a yanzu ba, ba a gaba ba. Duk da dai kaddara mu a hannun Allah take, amma ni dai bani da wannan niyyar. A yanzu har a gaba. Kin dai ji ko? So ki kwanta da hankalinki. Look, yunwa nake ji. Da Allah ki kokari ki bana abin da za mu ci. Alo? Ƙawata ina da kyakkyawan labari. Nawa za ki saya? Ko nawa kika yi masa farashi? In dai darajarsa ta kai a biya ni, ai zan biya ki. Ba mai daɗi ba ne, amma dai Allah ya sake kaɗai ci a inda kike. Ni kaɗai ce. Ba matsala ki gaya min kawai. Zan dai iya baki kanin labaran, sauran gangan jikin kuma sai mun haɗu gobe. Ke nake saurari. Labarin da nake so na baki wata yarinya ce kyakkyawa da ita, tana nan tana shirin kwace miki miji. Don kullum suna nane barkicin ga miki. Ke da abin da zan gaya miki? Wallahi ki shirya da kyau don so yake ya aure ta. Nafisa, kin san ta ne? Na san komai da komai a kanta. Na sa kuma an nemo mun komai da komai da tare da ita. Na san gidansu, na san halayenta, ke har ma da hotunan ta yanzu haka suna nan a cikin wayata. Nafisa, wannan maganan ba ta waya ba ce. Dan Allah ki zo gidana gobe. A'a, ki dai ki bani time, insha Allah zan zo daga baya. Bana so in rinka zuwa mijin ke ganne ce zan haddasa mishi husuma a gida. Kinga,
da karfe 8 yake fita aiki. Dan Allah karfe 8:30 muke a gidan nan. Shikenan to ba matsala. Burin masoyi. Burin masoyi. Hello? Hello? Kamal ya ne? Wala lafiya lau Nasir. Kana ina ne? Ina gida, ka tashi ne? Wala ban tashi ba yanzu dai nake shirye-shiryen tashi. Wala Nasir akwai matsala. Matsala kuma? Me ce matsalar? Wala yarinyar nan ce Rufa Sa'u ta faɗo kawai kai tsaye ta zo ta same ni da Basira. Kuma ta fahimci akwai wani abu tsakanina da ita. Kamal, kaga dama irin wannan abin nake guje maka. Dole na san akwai bacin rana. Nasir ni ba abin da nake so in ji ba kenan daga gare ka. So nake ka zo mu nemi mafita mu warware wannan matsalan. To amma dai kai ma ka san yanzu dare yayi. Ba zai yi in fito ba. Ka bari kawai sai gobe mu haɗu. To ba damuwa goben da Allah ka zo da wuri ina jiran ka. Ba matsala. Alaikum salam. Kai da yaya? Ɗazu na ga kuna magana da kai da anta Afna. Muna tattaunawa ne game da abubuwan da suke faruwa yau da kullum. Wanda suka shafi rayuwarka? A'a, wanda suka shafi rayuwarmu dai. Magana muke yi akan gidan nan, abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Bayan wannan muna da wata magana da zamu yi? Amma ta san halin da kake ciki kuwa? Wani hali nake ciki? Na rashin lafiya mana, da kuma dalilin da ya haifar maka da lalura. Ai ta san bani da lafiya. Wannan ai ba boyayyen al'amari bane, tunda har a asibiti na kwanta kowa ma ya sani. Haka ne, amma dai ina ganin ya kamata ta san dalilin rashin lafiyar ko? Kairat, ki daina kallon wannan abin ta bangare na kawai. Ki rinka kallon su ta bangarori da dama. Yanzu Afnan matar aure ce ita. Sannan kuma mijinta shine Yaya Sadam, wanda bani da tamkar shi a duk duniyar nan. Kairat, ni da Yaya Sadam dukkanmu abin tausayi ne yanzu. Sannan kuma Afnan ta shiga tsakaninmu ta zame mana ƙarfin kafa. Haka ne. Amma Yaya Nasir, amma ai Yaya Sadam zai iya auren wata matar ya rayuwa da ita ba tare da ya samu matsala ba. Kai kuma idan muka rasa ka, waye zai maye mana gurbinka? Kairat, akwai abin da zuciyarki take faɗa miki. Me kike so ki gaya mu? Abin da nake so in ce, idan dai dole sai ka mallaki Afnan, to menene dan Yaya Sadam ya rabu da ita? Dakata. Kairat, kada ki mance, na roƙe ki dan Allah dan Annabi. Ba na son kowa ya san da wannan al'amarin. Ki daina tunanin sai Yaya Sadam ya rabu da Afnan, sannan komai zai zama daidai. Me yasa ba za mu nemi wata hanyar ba mu samu mafita har sai Yaya Sadam ya rabu da Afnan? Yaya Nasir, babu wata hanya da muka sani bayan wannan. Akwai hanyoyi da dama, idan ke baki sani ba, ki daina cewa babu. To amma daga ni har kai da kuma wanda yake cikin gidan nan, babu wani abu da muka sani da za mu yi mu taimake ka bayan wannan. Kairat, ki kauda kanki a cikin wannan maganar. Ki ɗauka cewa baki san komai ba, ni zan ji da komai ta hanyar da ya dace. Burin masoyi. Burin masoyi.
burin masoyi, burin masoyi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kin ga ba wannan ne ya kani ba. Alhaji yana nan? Alhaji yana ciki. Ki je ki ce mishi na zo ina son ganin shi. Amma da kin zauna. Ne ba wannan ne ya kani ba. Alhaji. Dama wajen ka zan je yanzu. Me faru? Hajiya Ladi ta ce ta zo. Ta zo? Lafiya dai? To wallahi ban dai sani ba amma dai ranta a ɓace yake. Dan har cewa ne ta zauna ba ta ki zama. Da sassafen nan me ya faru haka? Ita dai Ladidi ba ta ji wallahi. Duk abin da za ta tayar wa mutane hankali ta san shi. Kuma ba ta faɗa miki komai ba? Ba abin da ta ce min sai dai yanzu idan muka je sai ka ji abin da ya kawo ta ko? Ba damuwa bari in gama je ki ina zo. Salamu alaikum. Ki zauna mana Hajiya. Ai ya ce gashi nan fitowa. Bari in samu miki abin kare don na ga kin doko sammako. Ba ni da bukata. Idan na je gida na karya. Ina so da Allah idan ya zo ki ba mu guri saboda magana da ta kani ni da shi ta shafa kawai kin ji? Wannan ko baki faɗa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ka shigo? Eh. To bismillah. To bismillah rahman rahim. Ladidi, akai lafiya dai? Ina fa lafiya Alhaji. Ai lafiya kalau ne ba yadda za a yi ka gani a gidanka na bugo maka wannan sammakon. To me ya faru?